السلام عليكم. وعليكم السلام. انا اولي لافيا لو يا جيا جيا لافيا لو يا ايكي الحمد لله يا اي منك هذا نعم ويا كاسوا الحمد لله دم الله شكرن كنوا تعالي هاي لافيا جدا بير شكرا انا ايني ده كده ما كاسن انا سن مي كذا كما انا سن ان متين رايني هكا I'm going to go to the house. Na. Ya zai ki ce wai ki ba ki kaza ki bani kuma number. Gaskiya ba zai ba. Haji ai da ma ke ba rauni a ce ban sani ba. Wallahi muna kusa da police station. Na rantsa da Allah zan kulle ki. Wallahi sai in je kai kare ki. Mun ban da rainin wai zai ki ce in ba ki kaza ki bani number. Eh fuskar to ba za ka tuno. Kamar da Allah Allah bina ka kare ki. Daga na ce ka ban kaza. Dan Allah ka zo ka so.